Auren kwangila littafi na 45 dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai Allah kai dadin tsira bisu shugaban mu annabi rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabban su da manin su ka bisha ta farki malaysia daga yanzu har zuwa nan tashar kiyama littafin auren kwangila littafi na 45 a littafin da gabata littafi na 44 mun dakata ne daidai inda sauke idanunta ta yi kasa yayin da abin da ya faru je ya fara flashing a kwakwalwarta dagowa ya daga jinginan da yake jikin kofa ya fara takowa gare ta jin takun shi yasa ta dagowa ita ma tana kallon shi karasowa yi a gabanta sosai sannan ya tsaya yana ci gaba da tsare ta da idanuwa kasa jure kallon nashi ta yi hakan yasa ta sauke kanta a kasa hannu yasa ya dago habarta hankali suka tura ma juna yayin da kibiyoyin kauna ke fita a idanuwan kowannensu yana shiga na juna a littafin da gabata ma saurare idan ba na manta ba auren ne muka dakata yanzu kuma zamu daura daga inda muka tsaya ba tare da bata lokaci ba a hankali ya fara kusanto fuskar shi a gare ta ba tare da ya janye eye contact din su ba hada goshin su yayin still da idanun su a na juna bugun zuciyar ta ya karu sosai yayin da jikinta ya dan fara tsima hannayen shi dora a wutsinta ya jawo ta jikin shi yana neman hade bakin su wuri daya sosai jikinta ya shiga rawa hakan yasa ta fara tafiya da baya da baya shi ma bin ta ya shiga ba tare da ya sake ta ba har ma suka dangana da kofar toilet saki sun koyo waye tsaye ya saita saitin tsinin hancin su na taba na juna suka shiga musayar numfashi a hankali ya fara kusanto bakin shi anata hakan yasa ta saurari dun tsayi danuwan ta gam lower lip dinta ya fara kamowa da lips din shi ya ja su a hankali sannan ya sake su jan numfashi tai da karfi tana kwantawa a jikin shi ƙara rungumo waist din ta yayi hade bakin su ya shiga ba tare da bata lokaci ba ya fara bata wasu romantic kiss ever sosai jikinta ya lakwas kamar ma an zare mata laka jikinta take ta fara rawa tana yawo a gajimare kawai jinta tai a sama komai da komai nata ya sauya duka abubuwan kawai ta fara jin abin nan wani irin feeling da san ma tana jin shi bai ya fara shiga ta sa ya dinga taso mata ta ko ina babu inda ba ta je sai tana jin wani zur zut shi ma a bangaren shi ya rika ya riga da ma ya gama fita ya cin sa kissing din extra soft lips dinta yake kamar ma ya samu alewa kwata kwata ma sun fita hayyacin su bare ma su farga su san ma a ina suke ummi ce da ta gama sallamar baby har ta tafi ma ta hauro sama tana amsa kiran waya da shigo mata a yanzu hannu ta daura akan handle din kofar ta muda tare da tura kofar tura kai ta ciki tana amsa waya fuskar ta dauke da murmushi daga idon da za ta yi bata sauke su a ko ina ba sai a kansu gabanta ne ya bada wani dam ta yi saurin juyawa tana zare idanuwa saurin sake bude kofa ta yi ta fita cikin sassarfa su kuma magona yi ma busan ma tana yi ba don ma sun yi nisa a wata duniya da ta sha daban da wanda muke ciki kissing dinta yake so yake ta yi ba tare da bata lokaci ba sai yake yana kalkalin shi da nata yana soaking din ta dali tuni lantarkin jikinta ya kara hawa jikinta ya kara yin lakwas ba dan kofar da ta tare musu ba da tuni ma sun zube kasa saboda ko idanuwan ta na lumshi tana jin ta tana yawo a gajimare ta mamanta a wace duniya ma take ga yadda ma kasan take kara tsuma feelings na kara fisganta ta ko ina dama ya lafiyar giwa ballantana kiris dama take jira dama an tsumu bata dawo hayyacin ta ba sai ta ji hannuwan shi cikin rigarta ta ya kama bombom din ta guda hakan yasa ta zabura ta kwace bakin ta tana bude idanuwan ta babu shiri sai a sannan ne tunanin ta ya fara dawo mata ta fara kokarin ture shi daga jikinta kare kankame ta yi cikin fitan hayyaci no please no ya fada cikin muryar shi da ba ta fita sosai please stop stop this ta fada da kyar dai saboda yadda ma ya matse ta kamar ma zai shige jikinta kankame ta ya kare yana sauke wani wahalallin numfashi yana kara cusa kanshi a wuyanta ummi na shiga uku ummi ta fada tana fashewa da kuka jikinta na rawa sosai jin sautin kukan nata ya sa shi dan sassauta rikon da yayi mata yana sauke numfashi a hankali garin tsayewar na neman gagarar su ne ya sa shi zamewa kasa still dai yana rafin da hannayen shi lumshe idanuwa yana daura gefen fuskar shi bisa kanta yana ci gaba da sauke numfashi shi kadai ma ya san abin da yake jiji yake kamar ma zai shide saboda yadda marar shi ta kulle gam kara tura ta a kirjin shi yana sauraron sautin kukanta da ke fita a hankali ga yadda yake jin bugun zuciyarsa a kirjin shi haɗiye wasu yawo da suka taru mishi a makoshi yayi ya dago yana kissin din kanta yana dago fuskar ta da ke kirjin shi yana fara bi ta ko ina da kisses ko ina sha yake yi
it okay, stop crying. Yep, I na kiss love soft lips inta. Kuma tinta ya ko ina fa a fiskanta ya samu kai zai daura harshe sai kaji this ya diga mata nyawo zaro hanki dake gaban ajiwon su din shi ya shiga tsane mata hawayen fuskata sai da ya gama sannan ya ƙara kisan din goshinta dake kawace da kananuwan gashi dake kokkonce I'm sorry I don't know what came over me it's just that say shiru I love you ya furta fadawa ta saki a jikin shi tana sauke numfashi a hankali tana jin yadda zuciya take swelling irin emotions shi ma zagaye hannayen shi a bayan ta yana kwantar da kansa akan nata ummi kau cikin haɗe kafafuwa ta isa ƙasa kitchen ta zarce da ahalin zama bata buƙatar mata da ɗaya ma daga cikin su mind din shi ta juyo ganin yadda ta fado kitchen din kamar ma wanda aka jefo ta hakan yasa ta fara tambayar ta lafiya ganin yadda duk ta bi ta birkice saurin sai ta kanta tai ta wani shamur cikin basarwa ta ce mata babu komai da tafi ta bari ita za ta yi da breakfast din bin umarnin ta tai ganin ma ba wasa fuskarta wace sumisumi ta bar kitchen din ita ma dafe kanta ummin tai bayan fitarta tana mamakin irin wannan rashin kunya ta yayan zamani a ce a cikin gida ma basu ji kunya ba suka abun nan suka mamurki juna yanzu dan Allah yanzu su rasa ma inda zasu baje kolin iskancin nasu sai a ɗakin ta kutume lesin nan dama tun dawowar shi ma gidan tana lura ma da take-taken shi ko tsira mata idanuwa ma da yake a danin duk lokacin da cin abinci tana sane ma shi ya samu wani sa'in ma idan ma abun ya soyin yawa ma sai ta tashi ta bar musu dining din amma shi ne dama sai abin da zasu zo su yi kenan har ciki suke yin abin su amma ita ke ji musu kunya lalle yaran nan in iskan yara marasa kunya jiyan nan fa ta zo fata tadda su fa zaune a falo fa kasa kamar ba su shige jikin juna sai dai ta juya kawai ta fasa yi ma abu da ya sauko da ita kasa daga baya ma fa sai ma ta aika baby ta kira ta ganin ma har isha yi ma na niyyar yi ma bata dawo fa hakan bai isa ba sai gashi the same day da daddare ganin har kusan karfe 10 ma bata shigo ba kamar ma yadda ta saba yasa ta fitowa ta leka dakin baby ta ga wayan sai babyn kade ma dake ta sharar baccinta fitowa tai tana wondering ina ma take ganin kwaya kwayan falo a kunne sa ta saukowa ta ga ko tana nan anan sai dai me kafin ta karasa ta hango su manne da jona a dining hakan yasa ta juya babu shi ta koma inda ta fito wato duk wannan abubuwan da suke ma duk bai ishe su ba yanzu kuma wulakancin nasa ya karya kuna ya kai har yanzu ma su rasa ma inda za su baje kullu rashin kunyar da su ma sai a dakin ta a cikin dakin ta kai gaskiya tana ganin rayuwa dole ne ma fata ta rakata su ta kora su kafin ma su ja mata abin kunyar da yafi wannan wasa tun tana tsumayen fitowar su ma fara abin ya fara bata tsoro fa jin shirin yayi yawa fa John Stool ta zauna ta zabga uban tagumi tana jiran ta ji koda motsin ɗaya daga cikin su ne ita sai yanzu ma fa take dana sanin ma rike sau da dama Ummar Sadiq ta ja mata kunne akan haka ta ce tsakanin miji da mata sai Allah ƙarshen ta zo ta ji kunya gashi kuma hakan kau ya fara faruwa ita wai na rike ta fa idan ta gara shi fa ya san muhimmancin ta ashe ja'ira bulama ta kasa ta ya ido eh ko in ce bulama ta kasa za ta ya ido aiko tunda abun haka ne ma gwara su zo ma su san ma inda dare ya musu ba ta iyawa da wannan rashin kunya jin kauri ya nutunnuke kitchen din ne yasa ta saurin tashi ta kashe gas cooker din tana bude tukunyar da ke akai ganin abun ciki ya fara kamu yasa ta jan tsake ta dauko wurin kashewa ta kashe tana ayyana dole ne ma fa su zo su kama gaban su ma fa ba za su maida ta fa uwar banza ba cikin gidan nan tana cikin gidan kuma ana wancan abu wai gowa tai suka ada ido da Ashraf da sai rantse sai ka rantse da Allah ma ba shi ta kama ba ya saka yar mutane a kwana dan ma ya wani ma tsaye kamar ma babu abin da ya faru ka ci fa wannan fa namiji ba dauke kai tai ta ci gaba da abin da take karasowa cike yana cewa ummi yau ke kike breakfast din ina mai din bata ko dago ta kalle shi ba na aike ta gajarce ta bashi amsa ayya na shiga daki ne na gama ban ganki ba shine ma nace bari na zauna ashe ma kina ciki ma kawai ta ce dai ita kawai ba ta son ma firar ita dai kawai son samu ne ma ya tafi kawai ya bata guri dan wallahi tallahi in ci gaba da hirar na akwai matsala ummi to ni dai zan wuce office muna da ayyuka masu yawa ba zan iya tsayawa yin break ba na yi a office cikin zuciya ta ce je kai na ce ka tsaya dama ji kai an ce ma na ce ka tsaya ne amma zahiri ta ce to Allah ya tsare take ba tare ta juyo ba da amin ya amsa ya fice yana mamakin wannan tsare gida na ummi watsar da tunanin yayi
tunawa da yayi ai da ma haka take ɗan kwanakin nan ma duk saudar amma ya san maganin ta idan ma ta san wata ai bai san wata ba ko ko dai fita sai da ta jima sosai a kitchen din kafin nan ta fito ta yi shahadar komawa kawai saman kamar yadda ta zata bata tadda ta ɗakin ba hakan yasa ta maido ɗakin ta rufe tana sauki a jin zuciya bin ɗakin ta yadda kallo ta ganshi tsatsab kada ma kada kanta tayi ta wuce tulo tana ayyana dole ne ma fa su tattara ba su bar mata gidanta fa don wallahi ta lawa tana za ta samu an firge ta gadon fa an fita an bar mata fa to an firge ta gado yara ne suka shigo aiko in aka firge ta gado ni dai na sani yara ne za su zo su birki ta manya ba sa birki ta gado a bangaren Sauda tana samu a sharbi ya fita tayi sauri sauri ta ida gyara ɗakin bata jin tana iya hada ido mai da ummi duk da dai ma bata san ma me ya faru ba amma fa gani take da ta kalle ta za ta gano abin da ya faru hakan yasa tana gama ta lallaba ta ba ɗakin ta koma na baby ummi kan mind din su ta kira akan ta je ta samu Sauda ɗakin su ta yi mata maganar breakfast dan a halin yanzu bata jin ma za ta iya fesin dinta Sauda ko bata kawo komai a ranta ba ta sauka ta yi breakfast dinta abubuwan da suka faru da azun na kara da mata kunya dole ne ma ta dan ja da baya da Ashraf idan ma ba haka ba wata rana fa kunya za a ji fa yanzu a ce dazun ummi da ta shigo ta gansu fa hakan ina za ta sa kanta dan Allah fi sabilillah dole ne ma ta kama shi dole ta kama shi birki a yanzu tunda dai ta ga kamar ma kunya bai ishe shi ba ko to yini ranar ummi ba ta fitowa bare ma su hade gwara gwara ma da baby ta dawo ma sun dan shiga tare da Sauda ɗakin ta akan lunch sai ce musu ta yi su je su ci kawai she is busy ba wanda ya kawo komai a ran shi suka fita dan ma zuwa su ci baby na ba ta labarin yadda exam din yayi zafi yau din nan Allah ko yau a makaranta an shafa ne zaune take a ɗakin ta tana duddubo su kaya ma da za a kawo mata sari daga China aka bubbugo kofa sai da ta dan yi jin sannan ta bada izini ya shigo Ashraf ne ya shigo cikin shigar ta jallabiya ash color da alama ma daga masallaci yake dan dama ba dade da idan da isha'i ba kallo ɗaya ta mishi ta dauke kai tana amsa sallamar shi karasowa ya cike zauna kasa kusa da kafafuwan ta ya daura kanshi a cinyar ta saurin ture kanshi ta afusaci tana cewa me haka kuma shigo bai fuska yayi kamar ma zai kuka yace kai ummi tsaki ta ja ta cigaba da abin da take kumbura fuska yana hura hanci wai nan yayi fushi bai san ma dama ciki take da shi tana da cikin sa ba tsaki ta sake ja ta dago daga abin da take tace kana jina jibi ka dauki matar ka kabar min gidana na gaji da gida ganin ku fatan dai ka ji ne da kyau ko jibi jibin nan ka ji na gaya maka tam ta fada tana jan kunnin ta daya tana jan kunnin ta daya alamar ma ya ji ta da kyau ko sannan ta yi kofa ta cigaba da abin da take ware idanu a Ashraf cikin tsagoran mamakin kalamanta ummi jibi cike da masifa ta zaburo mishi tace eh jibi dan wallahi karka kuskura ka wuce jibi kasa ida maganar ma ta yi jin ya kankame ta yana ihun murna kai ummi amma Allah ya tsunduma ki aljannar firdaus insha Allah ga kofar gidanki ga na annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya baki duk abin da kike so ummi Allah ya hada ki kema da abada a aljanna wani dundu ta kai mishi a baya tana ture shi a jikinta dan gidanku zo ka fitar min a ɗakin mara kunyan banza da wofi dariya yake na so sa baya inda ta zuba mishi kulli yace babu komai ummi duk da haka dai Allah ya saka da alkhairi ya kuma faranta miki yadda kika faranta mini filo din gefenta ta dauka ta jefa shi da shi tana cewa ba za ka fita ba na ci saurin ficewa yana dariya har da dafe ciki kofa ummin ta tana kada kai can kuma ta yi murmushi tana girgiza kai tana fadin Allah ya shirya shi kawai kasa ya sauka yana ci gaba da ka kaba dariyar shi dan ma har korewa yake tsabar dariya a kasa suka hade da Sauda da ta yo hanyar sama ita da baby tsayawa suka yi kallon ikon Allah ganin yadda ma yake dariyar kamar ma sabon kamun hauka ganin Sauda ya sa ya tattakura ya fashe da wata dariya yana nuna ta yana tafiya sororo suka yi suna kallon su suna kallon juna sannan suka kara mai da kallon su kanshi da kire iya hade dariya shi yace congrats Mrs. Ashraf Awal sai kuma ya kara fashewa da dariya yana tafi ya wuce su yana well play mumma well play daga Saudar Habibi bin shi da kallo suka yi ma baki bude har ma sai da ya fice daga falon sai a sannan ma suka kalle juna fashewa da wata mahaukaciyar dariya baby ta yi har da ma rantsa idanuwa sororo Sauda take kallanta ita ma tana jin gaban ta na dan faduwa ko dai sun haukace ne karfin halin cewa dai ke kuma lafiya ta dan ja baya har ma kar ta ji bugu dan ta ga alamar mahauka karara kara kecewa da dariya baby ta kafin ta ce wallahi mijinki ya hauka ce Allah ya tsare shikenan yaya ya zare ya tafi zariya
ta kuma fashewa da wata dariya tana jin sama da gudu gudu binta da kallo saudar din tai a dan tsoraci zuciya tana ayyana mata ko dai da gaske ne ba sa da lafiyar ne wai anya ma ba haka bane ita bata ga ma fa abun dariya ba anan shi ya sauko yana dariya mara dalili ita kuma tana dariya wai wai ya haukace idan ma haukacewar yayi ai ba dariya ya kamata ma a ce yayi ba kuka ya kamata ko ta jima a tsaye tana jujjuya abun aranta sannan ta fara hawan sama jiki a sanye a sama kau dakin ummi bebe ta fada tana cigaba da dariyar ta mai kama da ta mahaukata kafin ummin ta dagowa ta fado kanta tana cigaba da dariyar ta ture ta ummin ta tana cewa lafiyarki lauwa cikin dariya bebe tace wallahi ummi yanzu mun kadu da yaya kasa yana gabbaka dariya na fada miki kamar ma sabon kamu wallahi hadda tafi ta kuma fashewa da wata dariyar wani dogon tsaki ummin ta ja bayan ta gama binta da kallon ta kai shi kofa ta nuna mata tana cewa get out kwaya get out babu musu ta tashi ta fita tana cigaba da dariyar ta saudan na zaune a dausanin gefen gado tana tunane ta jiyo dariyar bebi na tunkaro dakin saurin dago kai tai tana kallon kofar shukuwa tai tana cigaba da dariyar ta sai dai fa yanzu ta dan rage saboda cikin ta dai fara amsawa yana kullewa bata ko kalli saudan ba ta fada kan gado tana kara dafa cikin ta da ya fara maido mata da ciwon bomb dariya kawai ita dai saudan na zaune tana kallon ikon Allah tana ayyana duk yadda ma akai bebin ba ta rasa matsala akan ta ba sai da ta huta sannan ta tashi ta wuce tulu saudan ta fita da kallo bata dade bata fito daure da tawul da alama ma wanka tai kallon saudan da tayi zugum tana kallon ta tayi tace anti ke ba yanzu zaki wankan ba a jin zuciya ta sauki tace a yanzu zan yi daga haka ta tashi ta wuce ita ma ta laddin tana kara mamakin abin da ya same su ko da ta fita har baby ta yi bacci canza kaya zuwa na bacci tayi ta zo ta kwanta gefen baby tana kallanta sai ta tobo mata addu'o'i sannan ita ma tayi addu'ar bacci ta rintse idanuwa ta dade tana jujjuya abin da ya faru dazun kafin wani bacci mai dadi ya zo awan gaba da ita a bangaren Ashraf ko he super happy shi ba bai ma fa lura fa da baby ba da ya sauko kasa duk ko yake ga yadda yake jin a lokacin ma fa ko da ya ganta kan ma ba zai hana shi bayyana farin cikin sa ba yau ummi ta sa shi farin ciki da bai taba yi ba a rayuwarsa har yanzu ganin abun yake kamar ma wasa ko da shiga dakin shi sai yayi kamar ma yaji ya dinga falfala gudu ko yana munna yana gundula gudu kawai ya fada kan dariya sai ya dariya kyal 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 cewa ne ya fada kan dariya ya fada kan gado wanda kaddi ba kan zata tafi dariyar dai ji yake kamar ma ya hauka dan farin ciki wayyo Allah dadi ne ta kama shi har ya dauko wayar shi zai kira aminin shi sai kuma ya tsaki ya jefar da wayar can gefen gado ya koma ya kwanta rigingine yana kiyasta ma yadda za su shimfida sabon rayuwarsu su biyu a matsayin ma'aurata a can nake zanin gado zai shimfida ranar da kyar dai bacci ya sace shi can tsakiyar dare ne wanda ke cike da mafarkin saudar dan barakatai yau tunda ya tashi da asuba bai koma ba gari na danyin haske ya fice daga gidan ko shiga gai da ummin ma bai yi ba a bangaren su bebe kau yau ma da wuri ta shirya dan ma yau ma suna da exam na safe sai dai fa da wuri ne ma za su dawo don ma paper ɗaya ne kawai gare su tare suka shiga gida gai da ummi wanda ma ta amsa musu as usual cikin fara'ar ta ko kadan ma bata nuna ma saudar din komai ba shi yasa ma ita ma bata kawo komai a ranta ba Baby ta yi musu sallama da ta nufi wai saudar mata a gyara dakin ummi kamar mai da ta saba sai wajajen karfe 10 ta gama gyare-gyarenta da kunna nasu sannan ta sauko kasa ta yi break tana gama ta hayewa ta sama dan ma hutawa karfe 1 da rabi baby ta dawo daga school sai da ta yi wanka suka yi sallan azhar sannan suka sauko yin lunch anan ne ma ummin ke cewa idan sun gama za ta ba su kuɗi su je salon su yi gyaran kai da kunshi zo ka ga murna wajen su musamman ma saudar da tunda ta zo gidan bata sake leka waje ba cikin zumudi suka karasa cin abincin sannan suka haye sama dan shirya baby sai tsokanar saudar take wai ma ba sabon ba yau akwai da daure ne ta samu sake ita dai saudar ma bata biye mata ba dan ma a kagare take ma su tafi kafin ma ummin ta canza shawara wajajen karfe 3 suka fito cikin shirin su ta kamala dan ma duk hijabai suka saka har kasa da baby gele ta so ta sa amma ganin saudar ta zumbula wani katon hijabi yasa ita ma ta fara sawa ta zirata ta har kasa tare suka je suka amshi kudin ummi sai ya baki hawan su take sannan suka yi mata sallama suka fita zuwa parking space inda driver ne zai kai su a wani kayataccen salon driver ya ajiye su ko da ganin yanayin wajen kansa
na masu kuɗi ne. Shiga suka yi cikin sa'a kuma ba jira babu jira kasancewar yau Alhamis ba mutane sosai kamar weekend. Cikin dan kankanin lokaci aka fara musu gyaran kan wanda ma sai da suka yi zaman tsefe tsifa ko tsifa ake kiran abun ko tsefe shi ko tsefewa sannan aka hau gyaran. A takaice dai ba su suka dawo gida ba sai wajajen 6 na maraice saboda har ma kunshi aka yi musu duk maja bot kafafuwa da hannaye sosai kunshin ya fita a fararen fata su gunin ban sha'awa kai yo Allah yayi kyau. A gaje suka dawo gida sai da suka fara biyewa ɗakin ummi dake zaune robobin freshness da turaren kamshi kala-kala da humrori a gabanta tana packaging dinsu. Sosai ta yaba kyawun da suka yi tana santin kunshin sannan ta umarce su je su yi sallah kasancewar an fara kiraye-kiraye a lokacin. Sai da suka har isha'i sannan suka sauko suka ci abinci suka koma sama. A ɗakin ma hira suka dasa wanda duk baby ce mai surutu ita Kausaurar da ke take amsa mata don a matuƙar gaje take burinta kawai dai ta kai kafafuwanta ƙasa. Kewar ashara da ke maƙale a ƙasan zuciyarta ya dame ta. Rabonta da shi tun jiya duk ma yau ma ba ta sa shi a ido ba. Sai dai hakan ya mata daidai don ma yanzu tsoron haɗuwarsu take don ma ta lura fa ba shi da safe control. Idan ma sun haɗe duk abin da ya zo mishi a kai yi yake baya kola aka nema da inda suke. Tunawa ta yi da kisan ɗin shi na jiya hakan ya sa ta jin tsikar jikinta na ɗan tashi kaɗan. Ganin hakan ya sa ta yaƙi ce wannan tunanin a zuciyarta ta maida hankalinta a kan baby da ke zuba kamar ƴar tsanar da aka sa wa batir. Asharaf ko tun da ya fita bai dawo gida ba sai wajajen ƙarfe 10 a matuƙar gaje ya dawo hakan ya sa shi wucewa faɗin shi kawai yana shiga ya rage kayan jikin shi ya kwanta ko mintuna 10 bai yi bacci a wan gaba da shi. Washe gari Juma'a ta babbar rana yau kowannensu cikin nishaɗi ya tashi kowannensu na jin farin ciki wanda ba su san dalilinsa ba ko da yake Saudace za a ce ba ta san dalilin nata farin cikin ba amma oga ya san abin da ya taka yake mawa farin cikin. Yau kamar jiya tunda safe ya fita sai dai fa sabanin jiya yau sai da ya shiga ya gaida ummi kafin nan ya fita duk dai bata amsa mishi ba da kyau amma hakan bai dame shi ba dan ma baya jin ma ga yadda yake jin kanshi na akwai abin da zai bata mishi muddin shi. Ko da ya fita sai dai je karasa sitilin din aikin shi na jiya sannan ya wuce salon shi ma aka dan saisaye mishi su ma duk ba wani yawa ma gare ta ba aka kai mishi dai training din sajan shi ya fita gunin kyau da sha'awa. Sannan dai aka yi mishi gyaran farce da feeling nice. Sannan aka yi mishi foot bath. Ba shi ya fito daga ƙayataccen salon ɗin maza ɗin ba sai da aka kusan shiga sallar Juma'a. Gidan shi ya wuce da ganin ya shirya cikin sabbin shaddar shi ƴar gaske mai shegin mai kokalar golden. Ya kashe wula kamar wani sabon ango ya fice masallaci a gaggauce don kar ya rasa sallar Juma'a. A bangaren Saudar kau Saudar tunda ta shiga gyara ɗakin ummi ta rike ta dan ma abinci ma sai da ta kawo mata a nan ɗakin. Ga cimar da take ba ta ci yau yau ɗin nan na musamman na dangin furus ne da farfesu da fiyo madara da suka ji haɗi da waye da waye ni kuma na ce baran kara shan naman kafan kafan saniya ba ko a wani gida aka yi dan na kalla ana saka wani magani. Wanka ma kanshi yau ruwa musamman ta yi amfani da su wanda ya sha haɗin turarukan wanka masu shegen ƙamshin daɗi kuma ba wai daga Maiduguri aka turaren wankan ba daga Kano ne. To tun a nan Saudar ta fara shan jinin jikinta don ma ita ma ba ƙaramar yarinya ba ce ta san koma me ake ba ta sani. Kanta ya kulle sosai yayin da zuciyarta ta shiga fargaba Allah ya sa dai ba abin da zuciyarta ke raya mata bane zai faru. Hakan ya sa ta nemi dan kuzarinta da ta rasa shi ta ƙara komawa su koku sai dai fa gashi nan ummi bai bata bata ma fuskar da zata tambaye ta ba ko da yake ma ko ta bata ma me zata ce mata ita ce zata budi baki ta ce ummi bai yasa ake ba ni wannan abu zan koma ne. Ita ce za ta faɗa Allah Ubangiji ba zai bata wannan ikon ta faɗa ba don wallahi ta san ba za ta iya ba. Hakan ya sa ta koma wata sukuku da ita ta koma wata solo biyo da ita ta koma wata shuru-shuru wata sukuku sai ta yi shuru haka take. A bangaren ummi kau tana lura da yanayinta amma fa ta yi kamar ma bata gani ba sai da ta saka ta ta yi wanka ta yi sallah sannan ta fiddo mata wani jan ɗan gajeren lace mai touches ɗin baƙi ta bata akan ta saka. Dan ƙararre ne fa nace dan gajere kai ba yadda ta iya haka ta amsa ta saka ɗinki riga da suke ɗin su ma sun mata cip kamar ma a jikinta aka ɗinka su ko ita kanta ummin sai da ta yaba da kyawun da ta yi dan ma sosai kalar kayan suka fito da glowing skin ɗinta
sai da ta gama shiryawa sannan ummin ta zauna da ita don su yi magana. Tunda ta fara magana sau da ta tsinci kanta cikin faduwar gaba da nasiha ummin ta fara mata nasiha mai kashe jiki da saki guyoyi. Tun annan sau da ta sadakar dan ma koma kawo ya laluba ya san me zai faru. Sai ta gama mata nasiha sannan ta ce mata ta zama cikin shiri an jima mijinta zai zo ya tafi da ita. Kasa tsaye da hawayenta ta hakan yasa ta tabbar su suna dagowa kasa dis dis duk ta san ko ba dade ko ba jima sai ta koma dakin. Hakan bai sa ta jin wani iri ba sai da ummin ta rarashe ta sosai ta sassa mata albarka sannan ta bar ta sauka kasa dan ma ta ira shiryawa. Haka sauda din ta koma ta kwanta zuciyar ta na mata wani mugun nauyi. Ko da bai fita dama a wannan halin ta same ta tambayar ta duniyar nan da ta yi mata amma ta yi mata banza dan ma bata tata take ba. Ganin hakan yasa baby mai da akala tambayar ga ummi inda ummin ta gaya mata yau za su koma gidansu. So sai baby ita ma babyn ta ji babu dadi dan yan kwanakin nan ba karamin dadin su ta ji ba tare da ita saboda tana daibe mata kewa sosai. Haka ita ma ta dawo dakin ta zauna kusa da ita ta zabga ubanta gumi tana jin kewar ta tun kafin ma su rabu. Haka dai suka karasa wannan wunin ranar a sanye kusan dai kamar dai in za a rabu ko sai a ji kamar barasuwa ne za a yi. Karfe 8 daidai babu karin komai. Wata sabuwar mota baka wuri mai shegiyar kyau da shege ta fara hon a bakin gidin gidan. Motar kawace take da irin decoration masu kyalkyali Ford gaba da bayan motar. Sai da aka gama scanning din motar sannan gidin ya wangale kansa motar ta shigo ciki. Maimakon motar ta yi parking space sai ta wuce har haraban gaban entrance din gidan ta tsaya. Sai da aka kusan shafe mintuna 1 da tsayuwar motar sannan aka bude driver seat. Nan ma sai da aka ja daƙiƙu sannan aka zuro kafa ɗaya mai sanye da hafkoba farare tas sannan gangar jikin mamallakin wannan kafar ya fito. Sarki ya tabbata ga mahalicci wannan kyakkyawar halitta mai cike da kwaljini da haiba. Wato fadin haduwar AA a wannan dare bata baki ne duk yadda zan misalta muku shi ya wuce. Sanye yake cikin bakar shadda yar ubansu wanda aka yi wa aiki kalar fari. Dinki riga da wando ne na samanin zamani rigar da kadan ma ta wuce cinya. Kanshi sanye da wata hula fara an wani kashe ta a gefen kai. Hannun shi na dama sanye da tsadaddiyar agogon fata ita ma fara sai takalmin shi shi ma hakko ba suka fa su ma farare tas. So sai ya bada kalar cikin shigar shi ta black and white ga wani hadaddin karfi da ke fita daga jikin shi. Mai da kofar ya rufe sannan ya zagaye ni ta kofa fuskar shi na fitar da wani annuri irin na angwaye. Nokin ya a kofar falo ya saka hannu ya murda handle din kofar ba tare da ya tsaya jiran a iso da shi ba. Tura kofar ya yi shiga da sallama a fatar bakin shi. Babu kowa a falon sai TV da ke haukanta ita kadai tana ta surutu bata san kuma babu mai kallon ta ba. Hakan ya sa shi nufar sama da rai cikin takun sa na kasaita. Suna zazzaune ummi na iri da parking din kayayyakin da ta sai ma dangin kayan kamshi ita ko baby na yi masauda din simple nuka wanda da kirma ta samu ta yadda akai mata. Nokin din kofar da aka yi yasa su dan yin jin da baby da ummi yayin da zuciyar Sauda ta bada wani dam har ma sai ta dan sai data sai tun zuciyar nata. Baby kidedo inji ummi jin an sake kongosawa ido shafa mata jambakin ta yi sannan ta ajiye ta nufi kofar da sauri yayin da Sauda ta ja lifayar da ke nade a jikinta ta rufe fuskarta har zai kara nokin sai ya ji alama ma za a bude kofar. Hakan ya sa shi fasawa ya zuba kofar ido chak baby ta tsaya tana kallon shi from head to toe baki sake ganin yadda yayin nata ya wani transforming kamar ma ba shi ba. Harara ya galla mata ganin yadda ta wani bake hanya ita bata bar shi ya shiga ba sai kallon da take bin shi kaza shi kamar mayo ta fara ganin shi a duniya. Jira kike ni bal da ke sannan ko sai ki bani hanya ya harare ta sai a sannan ma ta waro idan ta ce kai yaya you look so take away ta fada cikin murna dan ya tsine fuska yayin sannan ya ce I know ganin ya nufo ta yasa ta saurin komawa baya ta rabe gefe ya shiga sannan ta bashi a baya ta bi shi a baya tana ta kumburi ya za a yi kawai ta gaba yabon ta kuma ya manna mata hauka wallahi wannan yayan ma. Karasun koyar da kai tana jin ummin na amsa sallamar shi.
kodai shiga ɗakin da saudar ya fara yin tozali wanda ke can gefen gado kan ta ƙasa kasa janye idanuwan shi akan ta ganin yadda tayi mugu-mugun kyau cikin bakar lafaya da ke nan da jikinta ba karamin kyau tayi mishi ba duk da ma ba ganin fuskar ta yake ba tana jin suna gaisawa da ummi haka kawai ta tsinci kanta da matsananciyar fargaba da tsoro yanzu fa tafiya zai yi da ita shikenan daga ita sai shi hakan da ta tuna yasa ta jin hawaye na tara mata idanuwa na tsananin fargaba shi kogogon zama ya a ƙasa yana gaida ummi kanshi a sunkuye dan ma haka kawai ya ji yau yana kunyar ta sosai ita dai ummin amsawa tayi sanan ta umarci baby da ke tsaye tun dazun akan ta ba su waje ba dan ta so ba ta juya ta fita tana tura baki cikin zuciyarta tana cewa mu ma fa wata rana fa auren nan zamu yi abinda ba a son mu ji din dai dole a fada mana ko fada musu kan ko a fada mana ko ba a fada mana ba ko a kore mu ko ba a kore mu ba mu ba wata rana za mu ji wannan bagaganun da ake yi din da a zo ko wannan kan kamar gobe ne baby ki fada ki sake ki kara ki kuma duka a nan gurin na dakata sai mun hada littafi na gaba dan jin yadda za ta kasance wato littafi na 46 ko da 5 ne ko da 3 ne ma za mu je ne ni na manta fa sai na duba dai dan je duba kallan nan nawa za mu tafi